ribar soyayya shine kaso a soka, kuma wadda muka yi jigawa na jigata, domin Firdausi ta nuna ba za ta kaunace ni ba. Wakar tafiyar da na jigawa zana ga ta ukunta mai sauraro yi saurare na, tun a ta ɗaya na kuma bigo da rana, dan in sanarwa Firdausi ta shige min raina. Abin takaici amma ban samu Firdausin ba, anan ta kare maka shiga ta biyu na zana, sai maka koma ni da Umar kanina. Mun sauka beguwa na faɗa muku da rana, dan muka tsaya a ta biyun ta uku zanzana, dan muka sauka sun sauke mu ba su kyamace mu ba, suka yi murna da zuwan mu na ɗauke luna, suka sauke mu a garin sun nuna kauna. Tambaya nake wa gali kan Firdausi na, wai tana ina dan ina kaunar magana, amma Firdausi sai ta ce ba za ta saurare ni ba. Sai na kirawo dan dutse muka yi magana akan abin da Firdausi take a kaina, ya ce yin bashi lambar Hassan dan su gana, na tura masa ta message ne da wayana, sai ya kira shi suka tattauna da shi ba wai ba zan faɗa muku abin da suka tattauna. Dan dutse ya ce ina nuna so da kauna akan Firdausi mai yasa ne take sona. Hassan ya ce mai makaranta take mai sona, shine yasa wai Firdausi ba ta kula kowa ba, kuma zango ba dan ita ya zo gari na, ya zo ne domin waƙar nan dai ya zana, ta Amina Ringin ya zo ne dan su gana. To kun ji zancen da suka yi shi na zana, sai na yi shiru domin ban san me ma zan faɗa ba, amma dan dutse ya san dalilin zuwa na je ne domin Firdausi a bare yabona. Muna zaune Firdausi ta fito da rana, Umar ya ganta sai yake yin tambayana, wannan ita ce Firdausin ko kwa ba ita ce ba? Na ce wa Umar ita ce a bare yabona, sai ta harare mu ta wuce ina razana. Na kira dan dutse na ce na haƙura mai sona, sai ya ce a'a sanne za ku gana, ba wai fashi za kai ba a sanne za fa kusa ba. Sai na yarda da shi na ci gaba da ƙoƙarina, amma Firdausi ba ta nuna so da ƙauna. Kwanan mu biyu da zuwa Umar kanina, ya aika sultan dan ya gaida Firdausi na, karshe wai zagi ta aiko wa Umar har ni da ni ban sani ba. Umar ya ƙi ya nuna ina kwance, sultan ya zo gurina, ya ce yam zango na zo da labarina. Umar ne ya ce jin gaida Firdausi na, da na faɗa mata sai ta ce ba zan furta ba, ma'ana dai zagi ta haɗa mu uku ta yi mana, da ni da Abba da Umar zagi ta yi mana. Sai na kirawo dan dutse domin zayyana, ya ce yam zango to ka bar ta tun da ta ki ta karɓa. Ni ko sai na ce santa ya bi jinin jikina, ya bi jinina ya ratsa zuciyana, amma sai na ce zan kira Abba mu gana, in sanar da shi zagin da ta yi mana. Sai na kirawo shi na sanar da shi ban ɓoye maraba. Abdulkarim ya ce wai da gaske kake yayana,
sai na ce masa ba wasa a bai ta kana, ya ce to yanzu zan kira ta dan magana, da ya kira ta da faɗa ta haushi ya nuna, wai kare ya ƙara kiran lambar ma ba wayar ta ce ba, wai lambar matar ɗan sanda ce haka ta zana, ya ƙara kira zai kulle shi haka ta nuna, sai ya ce mini ya yarda da bai ta kana, amma don Allah in cire fidda wasu raina, ni ko sai na ce abani yan zango ba za na iya ba, kwana hudu muka yi ba farin ciki a raina, muka yi shawarar mu dawo Kano da rana, dan muka dawo na kira gali mu gana, muna cikin waya sai kawai na ji maganar, fidda wasu ta karɓa wayar tana tambaya ta abba, sai na ce mata ga abba can ya zauna, sai ta ce yin bashi wai za su yi magana, sai na kai mai wayar na ce da shi kanina, fidda wasu na ce take so ku yi magana, to yanzu za ku ji abinda ta ce ba zan boye ba, sun tattauna ne maganar su duk a kaina, domin shi abba burinsa ya taimako na, ya ga Firdausi ta zamo uwar gidana, amma anan ne zan tsaya da baitakana, sai a fita ta hudu za ku ji mai suka tattauna da abba.